Wani abin mamaki shine Najeriya ta je kasar Jordan neman taimako. Amma abin tambaya a nan shine me zai sa Najeriya ta je kasar Jordan neman taimako? Shin wani taimako kasar Jordan za ta iya ba wa Najeriya? Amma gaskiyar ita ce kasar Jordan na ɗaya daga cikin ƙasar da suka fi kowace ƙasa horar da sojoji kan yaƙi da 'yan ta'adda saboda sun yi yaƙi da ƙungiyar ISIS shekara da shekaru. Gwamnatin Najeriya da ƙasar Jordan sun ƙulla sabon yarjejeniyar fahimtar juna domin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro da musayar bayanan sirri. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a birnin Amman da ke ƙasar Jordan, inda ƙaramin ministan harkokin tsaro na Najeriya Dr. Bello Mutawalle da shugaban hafsoshin sojoji na ƙasar Jordan wato Janar Yusuf Alhaneci. Yarjejeniyar tsaron na da manufar inganta haɗin kai a tsakanin ƙasashen guda biyu a fanni kamar yaƙi da ta'addanci, horar da jami'an tsaro da bincike kan harkokin tsaro da kuma musayar bayanan sirri. Sai dai al'umma suna fata watakila tsaro zai inganta a arewacin ƙasar da ma Najeriya baki ɗaya. Sai dai kuma wasu suna tambaya shin za a iya amfani da wannan ilimin da gaskiya ko kuma zai zama takarda a Abuja kawai. To ku faɗa mana ra'ayoyinku a cikin comment section.